har abada ban ga gwani ba ku ba. Ya ba aiki ni har abada ban ga gwani ba ku ba. Da basmala zan fara sunan Jalla ta'ala, godiya da tarin baiwarka da kaunar manzan Allah, da kai a garin ta makanta ni jamala ko kwa jalala, akan ma'aiki daidai ne ba zan ki in karba ba. Ya rabbana isalatinka ba adadi win kirge ga wanda ya ce rana da hau cikin dare ba cuge, ya kiran wata kuma ya sauko a gabansu ya tsatsage. Na ji mulhuda kenan Ahmad ban ji gwani ba shi ba. A salatin sanya iyalansa su ne ahlul baiti, wanda kansu mun sha'arta mu a ada'u sun mana fenti. Mun karɓi gashi mun shayar be aka ce da su sullati, wai ta yi zulkurba aka ce waye hakan ba su ba. Assalamu alaikum sayyidina ma'adanal asrari, wani bawa ne mai raunin nan wannan da ba shi da buri, sai ya samu sirrin kaunar ku ya daina jin labari na wani kusi da bare in tuna ba zai yi min rana ba. Ya ba aiki ni har abada ban ga gwani ba ku ba. Annabi na dauki yaban ku ibada ne ba neman dukiya ba, amma a ciki kuka min sutura har wacce ban aune ba. Duk wanda ya so mu dan ku ne mai kin mu bai laifi ba, amma ya so ku rasulallah ba za a so ba ku. Ambatan ku ne hutun raina ya fitar da ni daga rana, ambatan ka ya nashe zuciya ya sa ana zargina cewa ba na ƙaunar kowa dan annabi sak sunana. Ka yarda da ni wannan shaida har rangamo na tuba. Wani kan budurwa soyayya ta hana masa bacci, wata kan wanda take kauna ta kasa cin abinci, wani kan kulob da yake kauna an ci su yayi ta kunci. A wajen su wannan daidai ne bai zamo laifi ba. Gwani na Allah ke bashi shi kwa ya baiwa bayi, gwani na ko a kiran sallah bai sunansa nabi, gwani na ko a cikin sallah in an kira shi kana yi salati za ka yi ka ci gaba bai zamo laifi ba. Ya ba aiki ni har abada ban ga gwani ba ku ba. Gwani na zance da damu yana jin yaran kura, gwani na aiken jaki bai tutsu da fitsara, gwani na har garken zaki yana shiga sihira, barewa ya yi mata alfarma bai barta ta yi wayo ba. Gwani na ya dawo madarai ga wanda ya bada matacce, gwani na ya bada labari ya kan ta kasance, gwani na ya ga Allahu kai ka ji karshen zance, gwani na ne fa gwanin Allah ba za a mun burga ba. Wallahi ni fatirarre ne tun na azummar goyo, nake kaunar ku rasulallah rigan son ku na sanyo, shagabu na yawon mauludi da salati su suka janyo, na ƙara nitsewa kan son ku duk ni ba ku ba. Ba mu juriya wannan tafiya babu ya sai dadi, ya si da a bamu wayan dauka kirjin mu yayi ta fadi, ku faɗe ku duk mai mana sharri in ya zaburo ko ya fadi, ya san ba kan wallasa bane a tabe mu a ga musiba. Ya ba aiki ni har abada ban ga gwani ba ku
nasara ko ba shahada ba zan ji dan raina ba. Iya gani na kai na gani ban gane kowa, iya sani na dukan masana ka bar su da kewa. Aikenka ya zama shakundum ya nashe kowa, na duniya yanzu ya samu har wanda ma bai zo ba. Zagi da suka ko sharri ba zai hana in faɗa ba, wallahi ba ranar canji dan bai zamo ra'ayi ba. Da sansaranmu ya kage ni in ba butulci zan ba, ya zan kama wani Ahmad bai zamo daidai ba. Zaman gida ya gagara gumu babu dare ba rana, aikin kenan mu hidimtawa makirayin rana. Ko mawadaci ko matalauci in ya kira Saddauna zai je yaban manzan Allah ban ware guda ba. Ya ba aiki ni har abada banda kuɗi ba kuwa. So nake gamin damara Ahmad hannuna ka samun kambi, istiqama cikin wannan halara a zuciya ba gurbi. Na san wanin ka Rasulallah Mahamudu daye hasbi, ka ishe ni komai Ahmadu ban ga gwani ba kai ba. Tamad bihamdillahi anan zana tsaya ikhwani, mai yaban manzan Allah mai suna Husaini dan Nasarawa na Jos, Sardaunan Shaidan Usmani na Sharifu Nasir Albalaki, ba dai gaba da gaba ba. Ya ma aiki ne har abada